من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد كما يدعو كساب الله أول مسلاشي من البركة إن شاء الله نا النور التي نوزت أبوجا بشي قبل تأمين بلتاب صلة الأرحام مفهوم وفضائل وآداب وأحكام في ضوء الكتاب والسنة لفضيلة الشيخ سعيد بن علي بن وهب القحطاني رحمة الله عليه. bisa ga morewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga da karatu. Mun kammala littafi na wannan mawallafi Allah ya ji kansa na birrul walidai a cikin darasi 15 a karatu na farko a wanda littafi sati biyu da ya gabata muka fara. Sati da ya gabata Allah bai ba mu ikon yin darasi ba saboda uzuri na aiki. A wannan sati Allah ta'ala ya ba mu ikon addu'a kuma muna fata ya zama shine darasi na biyu a wannan littafi insha Allah. Za mu ci gaba da kokarin karatu a cikin sa iya gwargwadon abin da Allah ya sa zuwa isowar wata Ramadan. Wata Ramadan na dab da isowa ina ga muna da akalla kasa da sati biyu ga wata Ramadan. Muna watan Sha'ban hijirar shekara ta 1440 da uku yau nawa da wata? 17 daren 18 a kusa ga fara kallon jinjirin wata da Allah kana shigar da to muna roƙon Allah kuma balligna Ramadan. Amin. Allah kuma balligna Ramadan. Amin. Allah kuma balligna Ramadan bil iman. Amin. Muna roƙon Allah ya kai mu wata Ramadan. Duk tayin da daga watan ya kusa sai ya kaje mutanen ciki a raina an ga Allah sai ji daɗi a raina ni dai Allah ya karɓi daga wani wata ban san ku ba ta Allah ya sa muna cikin wadanda za su ci riban wannan wata da albarka Allah ya sa wata ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kan mu ba dukkan ayyuka da alkhairi a cikin Allah ya ba mu ikon yin su ya ba mu ikon yi don neman yardarsa ya ba mu ikon koyi da manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina magana da dan uwa da Kabir Kabo shugaba na wannan muassasa din yana magana mu fara tafsiri yana so ya gaje da shirye-shiryen farawa insha Allah ta'ala. To muna fatan wata kila ne a samu darasi banda yau a samu ɗaya ko biyu zuwa ga wata Ramadan. Ba mu san me Allah zai hukunta ba insha Allah muna roƙon Allah ya hukunta mana da yi. Yau za mu tashi a darasi na biyu a cikin silatul arham مفعول وفضائل وآداب وأحكام في ضوء الكتاب والسنة إن شاء الله تعالى
sadar da zumunci a hausance ko kuma kyautatawa zuwa ga ɗan uwa da waɗanda suke kaunar ka don Allah iya gwargwado kyautatawa da kowane bangare ko da burbushi kai ga wanda ke kaunar ka a musulunci kyautatawa ne mafu tayyib za mu tashi daidai gida shafi na biyar ok mun yi darasi na farko akan muqaddima da kuma mafhumu silatil arham lughatan wa istilahan wato abin da ake fahimta da sadar da zumunci a harshen larabci da kuma a shari'a a karatun da ya gabata mai magana akan menene ake nufi da sadar da zumunci ko kyautatawa ga makusanta a ma'anarsa a lughatan wato literal meaning yadda ya zo a harshen larabci sai kuma a duba technical meaning shine yadda ya zo a ma'ana ta shari'a saboda za ka samu mafiya yawan kalmomi na musulunci akwai ma'anarsu a larabci akwai ma'anarsu a shari'a to da haka an ba mu definition ma'anan kyautatawa ko kuma sadar da zumunta musamman mun magana akan kalma ta al'arham din nan jam'i ne da rahim rahim kuma ma'anarsa shine mahaifa duk wanda kaga an ce dan uwanka ne to akwai wata alaka ta mahaifa da ta rabu da shi idan aka ce babbanka ne alaka shine shi da babanka sun zauna mahaifa daya in an ce kakanka ne misali to za ka samu shi ya haifi misali babanka to dalilin sanadinsa mahaifinka ya zauna a cikin mahaifar mahaifiyarsa so duk wanda aka ce dan uwanka ne iyayenka ne ƴaƴanka ne kakanninka ne jikokinka ne baffaninka ne kawuninka ne ummominka ne gwagunanka ne ƴaƴan baffaninka ne ƴaƴan ummominka ne ƴaƴan kawunanka ne za ka ga akwai wata mahaifa da tara alaƙa tsakanin ku da su duk mutum da ya karauka sai ka fara duba daga ko ki an ce dan babbana mai alaƙa to ai babbana ya haife shi kuma babban nan wan mahaifi na ne to shi da mahaifi uwa ne uba daya to kenan mahaifa ne suka fito mafu bai za ka ga akwai alaƙa ke sa sai a ce sadar da zumunta asali sai aka ciro kalmar daga kalmar mahaifa saboda alaƙar wannan mahaifar yasa kuke sadar da zumunta da mafu tayyib za mu tashi a shafi na 5 darasi na 2 insha Allah ma da yace silatul rahimi istilaha ma'anan saduwar mahaifa wato sila saduwar rahim mahaifa amma sai a ce sadar da zumunta sai a koya kalmar mahaifa ne saboda me saboda iya zaben kalmomi da suka dace don haka menene ma'anar saduwar mahaifa shine sada zumunta istilahan a shari'a ma'anarsa shine al-ihsan ila al-aqarib kyautatawa zuwa ga makusanta definition ɗinsa a shari'a sadar da zumunta shine kyautatawa ila al-aqarib aqarib jam'i ne na qaribun makusanci al-aqarib ya zama jam'u taksir wato makusantanka wanda mun yi bayanin su zango ne zango na farko uwa da uba wanda su ne makusantanka na farko uwa da uba kuma sai a ƙara har zuwa ga iyayensu idan babanka bai raye kakanka na raye to hakkin da ke kanka na babanka ya dace wa kan kakanka wannan su ne makusanta na farko sai 'ya'yan da ka haifa su ne a cikin zango na farko iyayenka da 'ya'yanka idan babu ɗanka sai zama akwai ɗansa to jikanka ya zama wannan hakkin ya dawo kansa zango na biyu shine kuma in akwai iyaye sai abokan kakanninka da jikokinka saboda mai saboda iyaye da yaya suna raye to su ne zangon farko zango na biyu kakannin bangaren uwa da uba da kuma jikokinka a nan kuma sai a kara da yan uwanka da suke shakikai uwa ɗaya uba ɗaya tukuna bayan su sai a zo ne abin sai a zo ne gungi mafhum tayyib sannan zango na gaba sai abokan baffanunka da kawunanka tukuna su ne a wannan zangon sannan kuma sai 'ya'yan yayunka da kannanka to shi sa hatta a wajen haƙƙin sadar da zumunci mataki-mataki ne shi sa malamai suka ce sadar da zumunci daga cikin mafi nauyin haƙƙi shine waɗanda suke muharramanka kaga muharraman 'ya'yanka babu alaƙa a wani tsakaninka da su iyayenka babu alaƙa
so duk wanda yake muharramin ka ne kai tsaye a babin zumunta haƙƙinsa ya fi nauyi. Wanda yake ba muharrami ba to kuma shi ya fi nisa daga wannan. Duk wanda yake ko namiji ne sai ka auna ka ga to yanzu idan wani kaddara mace ce tsakaninka da shi akwai aure, in akwai aure to dan uwanka ne amma haƙƙin bai kai wanda ba aure ba. In an ce wacce yarka ne uwa ne uba ne ko uba ne ko uwa ɗaya kaga aure haramun ne to da yake da kusancin ya fi nauyi. So dukkan kusancin da ya harantar da aure inda an samu ɗaya namiji ne ɗaya mace ne to a ɓangaren haƙƙin zumunta ya fi nauyi. Dukkan alaƙar da bata harantar da aure ba yana da muhimmanci a kiyaye zumunta amma nauyin bai kai wanda yake na haramci na aure tsakani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sadar da zumunta ko kyautatawa shine al-ihsan, kyautatawa ila al-aqarib zuwa ga makusanta ala hasabi halil wasil wal mawsul. Gwargwadon halin al-wasil shine mai sadar da zumunta, ismul fa'il ne, wal mawsul wanda kuma ake sadar da zumunta zuwa ga shi. Kai yanzu idan ka tashi takanas ta Abuja za ka tafi Kano ko Sokoto ko Katsina ko Lagos ko wani wuri ka ziyarci babbanka, to kai din kai ne alwasi, shi kuma shi ne almausul. Mai zuwa din shi ne mai sadarwa, wanda ake digararsa shi ne mausul. In waya ka ɗauka za ka buga ka sadar da zumunci ka gaida ummanka, to kai ne alwasi, ita ce almausula wacce ake saduwa zuwa gare ta. To abinda ake nufi da sadar da zumunci shine kyautatawa idan aqarib zuwa ga makusanta ala hasbi halil wasil wal mawsul, gwargwadon hali da wadatar mai sadarwar da kuma wanda ake sadarwa zuwa gare shi. Sai malam ya kawo mana wasu misalai guda 9 dukkanin su sadar da zumunci ne. Yace fataratan taqul bil mal, wani lokaci ana sadar da zumunci da kuɗi. An maka ka dan samu riba a kasuwa ko kana sana'ar ka dan tara wani abu ko kana aikin albashi dan biya ka, sai wani zai je gida sai ka ce da Allah a cikin ƙauyen mu in ka je akwai umma na wance azumi ya zo a kai mata naira 10,000, babba na wani a bashi naira 10,000, wani a bashi kaza, sannan mahaifina a kai mata naira 50,000. To wannan kaga ka sadar da zumunci da me da dukiya. A musulunci a nan abin da kai sadar da zumunci ne ba sai ka samu ikon zuwa ba, ka je tura duk wanda ka tura ba sako, musamman mu iyayen mu na da, musamman mutanen ƙauye, idan ka tura mutum kwatankwacin wannan baya rena ba. Kuma duk wanda ya shigo sai ya baka labari, ai dan wana ne ya turo mini, ba sa rena a kai. Kuma in za ka saka ce gwargwadon halinka, ka gaba a dole maka abin da ka ganka ba, gwargwadon abin da za ka iya. So za ka ana iya sadar da zumunci da kyautata. Idan ina da ɗan uwa sai ya zo shi ba ni naira 10,000, a ka'ida ba a so ka daina da ya turo maka. Ka yi appreciate ba cewa bai manta da kai ba ya tuna ka ya turo maka sabon. Wannan kaɗai ya ishe gane cewa shi ɗan uwan naka nan mai farantawa ne. Na biyu, idan ka auna mai yiwuwar albashinsa a wata ko ribarsa a kasuwa ko sana'ar hannu, takriban yakan samu naira 100,000 ne a wata. Idan ya baka 10,000 iya nufin ya sadaukar da aikinsa na kwana 3 ne gare ka. Kwana 3 ya yi, awa 24 hada da 24 sande awa ɗaiɗai guda 72 a rayuwa duka ka yake wa hidima. In wani ya baka 1,000 karkari na mai wa albashinsa naira 20,000, ka gada cewa wannan ne baka 1,000 ya ɗauki a aikinsa na kwana ɗaya da kuma rabin muni ne ba ka. Sannan na biyu, ka tuna cewa ba kai kaɗai ne ɗan uwansa ba. Me iya yiwa akwai sama da mutum 100 da sun fi ka kusanci na jini da shi. Me bi iyayensa na raye, uwa na raye, uba na raye. Wataƙila yana da 'ya'ya, yana da iyalai, yana da sarakanai, yana da yayi, yana da ƙanne. Sai ka tuna cewa a cikin yan uwa ba kai kaɗai ba ne. Waɗannan su ne irin ɗabi'un mutanen da ba sa rena a kai shi. In ka tuna da su kaɗai kai, to sun shi kenan kuma ya ishe su. Kuma in ka manta da su a zumunta, in kai wasa dalilin wannan, sai su yi zuciya masu barka da cewa an cire su a ɗaki.
akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wanda ya rasu a ƙasar nan Allah ya gafarta masa yana bayanin tarihinsa wani lokaci nake ji da kunne na yace asalin su zuriyarsu daga north west ne wajen jihar Kaduna ko abin da ya kama da haka kawai suna aka yi a gidan dangi aka yanka ragon suna aka raba sai ba a kai gidansu ba akan wannan kakansu ya yi zuciya ya aka cire shi a dangi akan wannan aka ba shi rago gobe ya ce shi bai masa ba shi abin da ya man zaɓi ta yana a cire shi a cikin dangi laifin bai yayi akan wannan ya tashi ya bar jihar daga nan ya koma notice ya rayu saboda me saboda an cire shi a dangi akan an yanka ragon suna ba a kai man nasa ba kaga ai ba magana in yawa yake nema ran da aka ba shi goma shi kenan sai ya shiru bakin sa a su damuwarsu ba wai adadin me ka musu ba a'a manufar da ya sa kai shi yasa wani lokaci ana saka zuci da duki kuma kar ya zama kana da wadatar sannan an dai saka ci a'a to ya ce ba ta kadan sai ka tura dangin ka 1,000 a'a kai gwargwadon abin da za ka yi ka duba adadin su me za ka iya yi wani abin da zai bayar ai ba masa 1,000 wani ma 500 in yayi kokari amma wani ya bada 10,000 bai yi kokari ba sai ka yi gwargwadon yadda Allah ta'ala ya ruba maka asiri saboda in ka haka kuma ka gode wa Allah ya kara maka ne mafhum tayyib na biyu wa taratan taqulu bil khidma wani lokaci ana sadar da zumunci da hidima ne ba ka da kudin amma sai kai wani hidima babban ka na wanki za ka wuce sai ka gina sai ka ce babba kawo da wanke mata sai ka tuka ya sa masa sai ka wanke masa ka sadar da zumunci wannan hidima da ka masa sadar da zumunci da musulunci mafu tayi wani sako ake so a kai masa a rasa bai kai ba sai ka je ka karbo a tashar mota sai ka kai gida da wannan sadar da zumunci ne ko baka same shi ba tun da shi kai wa sadar da zumunci to da ana yi da hidima wannan hidimar a yanzu ta ce karanci sai ka ga yaro ɗan shekara 18 wai ya hau kan mashin treadmill wai yana a tsaye saboda me saboda ba a irin waɗannan ayyuka ko sadar da zumunci ko wani hidima wa family ba a yi ni dai nakan duba kaman asara ne duk da ina goyon bayan a motsa jini matuƙa daga sai kuma ni ma ina motsawa babu kokarin kusan kowace rana alhamdulillah ina motsa jini amma sai na rasa sai ina kaman ba mu yi wa jikin mu adalci ba ka ci abinci ka koshi kana so ka kona calories duk duniya babu aikin da za ka je ka har kai ta gudu kai minti 30 awa ɗaya a kansa yanzu wannan da kai wannan me zai hana ka takaita wa kanka ce oke bari in rika wanke kayan sawa nan ke kai wannan baka ci riba ba yanzu wannan wanke kayan bai kawo trendin din ba misali ne kawai misali dora wa kanka bari in kuda shan da iyali na abin da ya shafi share waje kaza ko kaza rage wa kaina ai kaga ka motsa jini kuma kai wani abu mai amfani in ya zama dole sai ka hau treadmill to kai wani abu mai amfani yana kansa in kai ustaz ne kana har sai kai ta tilawa Allahu akbar haka ake yi sai kai ta tilawa Qur'ani kana hawa kana faka sai kai izuriyar ka huta akalla dai bai zama kawai ka kona banza a banza ba kana wani abu mai amfani amma haka kawai a hawan ma aka yi rashin sa'a ko bismillah ba kuma aka hau aka yi tada zuwa aka sauka daga hawan har saukan babu aikin alheri ne da aka yi ko sunan Allah ba kira ba a bayani a tsara na yi wanki mana in ka rasa aiki kana da zaman lafiya da iyali kai mata wanki da kura Allahu akbar ai aure sai ya kara da ba a haka ban Allah bai wa iyalansa hidima a gida ba ka yi wa iyalanka hidima a gida ba za ka yi mana wanki da kuka ba wanda zai ci aka wata lafiya ba ruwan da ne ba ruwan da ne a harkar da amma ni na tambaye ka ana yi wa iyali hidima da ka kona calories a banza ba kai ba gane ke wani abu da zai amfani ka a da wa yake da kona calories kun je gona kun dawo ka je ka siyo ice ka je ka ja ruwa a rijiya ka kawo an aike ka gidan babban ka kilomita 5 ka je da gaba ka dawo in an maka gata iyaka sai a baka sile a ce ka dauki hayin keke shi ne kuma keken ba su fili ba tukin ka kuma da ka kan da keke wai haka shi ne a maka gata to wanda magana kuma a zo a hau training a lokacin kuma sai Allah ya sa muka huta a wancan zamanin babu ko da ciwon shuga diabetes babu shi wata ratar da ziyara wani lokaci kuma yana sadar da zumunci da ziyara baka kai komai ba kawai ka tashi ka je gidan
na je in gaida yar mahaifiyata, zan je in gaida kanwar mahaifiya, zan je in gaida wan mahaifi, zan gaida kanin mahaifi. Kawai ka yi ziyara, ka je ka gaishe su, na zo in gaishe ku, kuna lafiya kalau, to Allah ya taimaka. Minti 15 ka fita abinka, shi ma na sadar da zumunci. Kuskure ne mu ɗauka wai sadar da zumunci idan ɗan uwan ka zo sai ya baka kuɗi. Wannan ba sadar da zumunci ba ne, bai zama haƙƙi ba. Ya zo ya ga lafiyar kai maka fata da shi ne sadar da zumunci a wannan bangaren. In bai ya zo ya samu iko ya maka kyauta akan zumunci, to zumuncin ya sadar. Kyautar sadar da zumunci ne, zuwan sadar da zumunci. Mafhum? Tayyib. Idan muna da ikon kyautata mu sadar da zumunci, mu kyautata. Idan babu ikon kyautatawa, to ba haƙƙi ba ne in ka ziyarci ɗan uwan kawai sai ka kai kuɗi. Sannan mu idan aka ziyarce mu kar mu rika tsara kullum wani ya sai ya babu kuɗi ba daidai ba ne. Ya zo ya ga lafiyar wannan sadar da zumunci ne. Wata nan bai ba zo ɗin ba kuma sai turo kyautar kuɗin ya ce a babu ko bai gabo ba. Shi ma sadar da zumunci ne. Ran da ku ya zo yake da halin ya cire naira 5,000 ya ba mu 10, 20, 50 gwargwadon arzikinsa 100. Shi ma sadar da zumunci ne. Zuwan sadar da zumunci, kyautatawar sadar da zumunci. Wataratan bisalam, wani lokaci yin sallama ne kawai sadar da zumunci. Ka ɗauki waya ka kira a weekend, ka kira babbaninka da kawunanka, kowa ka kira ka ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne a waya ka ce Isa ne daga waje kaza? A kai ne wani Isa a ɗan gidan wani, Allah ya maka albarka. Na kira an gaishe ku ne, ka sadar da zumunci. Wannan wayar idan za mu aikin alheri da ita, akwai hanyoyi da dama da za ta kai mu aljanna cikin sauki. Haka kuma idan muka bar shi dan yaudare za ta kuma da cikin mutu a sauki. Saboda ita waya kamar takwabi ne mai baki biyu, akwai bakin alheri akwai bakin sharri, sai wanda ka gana ma kai aiki da shi. Wannan wayar ka zauna ka tsara wa kanka, ka rubuta yan uwanka wanda ya ce da zumunci yayinka, kannanka, babbanunka, kawunanka, hukuminka, babunanka da sauran yan uwanka, ka rubuta lambobin su kai saving. Duk wanda da samu dama ko weekend ne ka ware awa daya ko minti 2 ka kira su ka gaishe su. Za ka ga irin alkhairi da zai faru tsakanin kaunar juna, son juna, yi wa juna fatan alkhairi. Yanzu wasu na can a ƙauye, kawai zaman ka Abuja kadai ka kira shi a Abuja daga ƙauye. Daga ina ne ka ce wani daga Abuja, sai ya gabaci Abuja haka sai ne daga Abuja ne shi ya yi shi. Kuma wannan da ka kira shi zai shiga gida ya gaya iyalai, zai zo waje duk wanda zai wuce sai ba da labari. Ai dan wani daga Abuja ya kira can birnin tarayya, kai kake ga Abuja ba na ba, ka je kawai ka gani ka daga Abuja. Gaskiya ne. Ai wani kauye in ka je ka daga shi daga Abuja kake, wanda yake da damuwa ganin kake don mala'ika rahama ya gobe. Kai kake ga ba kowa ba, kana da school fees da renting su ishe ka kana ta bugawa. Amma daga can ba haka ake ganin ka ba. Ka san ɗabi'a ce ta mutane. Yanzu kana zaune a ƙasar waje, kana Ingila ko Amurka ko Saudiya, duk wannan waɗanda suke Najeriya in masu yi wancan rayuwar ba gani suke kai baka da matsalar kuɗi. Haka ake fahimta a Ingila ke a tare da bayan da matsalar kuɗi. Ba a san cewa rayuwar can nan a wani bangaren ta gidan tsanani ba. Saboda can kusan duk mai ka samu za ka karɓa da hannu ɗaya ka miƙa da hannu ɗaya. To yadda kake kallon wani yana saudiya a saudiya yake a maka a ai maka ai ba ai da matsalar kuɗi, ai tsakanin da Allah kuke ganin su. Wani a can matsalar suna fita da kawai zurfin ciki ya bi ka. To haka wanda yake ƙauye yake gani a Abuja, in kana so ka gwada ka je ƙauye ko garin ku abubuwan ka tara iya waɗanda kuka tashi tare da ga mutum ya taɓa zuwa Abuja. Mutum nawa ya taɓa zuwa Abuja, abun da baka kashi Abuja ka masa gata, gani ke a duniya ka gama da shi. Haka ne. So idan ka sadar da zumuncin yana da muhimmanci, kuma sadar da zumuncin nan ya fi daɗi idan kai kake da ni'ima fiye da ɗan uwanka sai kake sadar da zumuncin gare su. Ya fi wahala kuma ya fi daɗi. In ka kira ɗan uwanka a ƙauye kana Abuja, maybe kana assistant director ko director kana aiki, ko kai ɗan kasuwa ne kana sai da motoci, shi yana can yana noma gonarsa a bayan gida, sai ka kira shi a waya, ai ya san baka bukatar komai a wurinsa. Tsagwaron ƙauna ce da kuma zumuncin kasa da fahimtar addini. Amma in shi ya matsa maka rashin sa sai ka ɗauka kwaɗayi yake maka,
kuma wallahi wani Allah kawai yake nufi ya kira ba abin da yake nema a wurin kawai Allah yake nufi amma in ba a yi sa sai ka muzar da sa in ya ga miskol ɗinka 3 ko 4 ko 5 ka duba da kwana ba miskol 5 ne da Abuja amma kai idan ya maka miskol sai ce me da me ne me da musa ko taki a kusa noma ko amma kai in ka ga nasu ya ga naka baya shari haka kawai tunani yake yayi asara bai jure dan uwansa ba to kar mu rika muzanta wa juna zato a sadar da zumunci mu yi don Allah Allah ya gani mafhum na'am tayyib wa taratin bi talaqatil wajhi wani lokaci ana sadar da zumunci da sakin fiska da kawai kun ci karo da dan uwanka wanka ne kan ka ne ba bagare sai ka yi murmushi saboda wa an tabda akhaka bi wajhi talib sadaqa na'am shi ba a musulunci wannan murmushin idan ka yi shi sadaka ne yaro dan wata 6 idan ka rike shi Allah ya kai murmushi yana gane sai ka ga yayin murmushin in ka tsume sai ga hankalin sai ya tashi yaro dan wata 6 in kai murmushi sai ka ga shi ma yayi in kai dariya sai ne in ka tsume sai ga yana can sai fashe da kuka sai sa ba wace ce wai shin kudin fuska ya fi shin kudin taro wannan sakin fuska da iya da alkhairi irin nasa ya zama kullum kai mai kyautatawa ne mai sakin fuska ne kar ka je karka ɗaura fiska ga kullum kamar wanda aka yi dumamin tuwon dawa da kai ba a haka ka sake fiska assalamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum ka sake fiska da wace ba abin da za ka yi asara a ciki kuma sake fiskan nan ladan sadaka ake ba in ka tumɓuke fiskan nan me za ka yi haka na haka wani yayi aka ya tumɓuke fiska Allah ya samu wani ya lafiya. Wa taratan bin nusr wani lokaci ana sadar da zumunta ne da yin nasiha. Kawai ka ga dan uwanka dan babban ka dan kawo ka ya kauce wa hanya sai ka kira shi gida ko kai ka nemi shi wani yasa kake rana. An ce mun tana yin kaza da kaza. Babba na je gaishe shi ke bayanin ba irin laifin da kake baka san girman hakkin iyaye bane a wurin Allah. Baka san irin abin da yake kaza baka san wani yayin biyayya yakan sa ka yi nasara duniya da lahira baka san tona kasu yakan sa ka asara duniya da lahira ba ka yi wa ɗan uwanka nasiha na gaba da kai ko na ƙasa da kai na gaba da kai da girmamawa da zaɓen kalmomi na ƙasa da kai da kalmomin girmamawa da kuma jan kunne in kai wannan shi ma sadar da zumunta ne a musulunci ka sadar da zumunci wata ratar bi rabbil zulm wani lokaci da mai da zalunci raddul mabali dan uwanka yana cikin damuwa kana da ikon zaka da shi an kwace masa gonarsa an kwace masa filinsa kana da ikon da zaka iya masa shafa'a ka je a dawo masa da haƙƙinsa sadar da zumunta in shi yayi zaluncin ka tabbatar da ya biyo mai haƙƙinsa sadar da zumunta shi kai raddul mazalim ya cikin sadar da zumunta wa taratan bil afwi wani lokaci dan uwanka ya cutar da kai kamar afuwa ka sadar da zumunta kawai abu a ce ɗan uwanka wani ya zauna waje kaza ya zage ka ya ce kaza ya kaza ya kaza ya tabbatar ya kuskure ya ce wani ya yafe me sai ka ce na yafe maka ko da baka yafe ba bai tambayar ba kar ka rike shi da wani yana cikin me yana cikin afuwa kar ka bari wannan unnecessary ne ya affect relationship ɗin ka da shi ne bil afwi afuwa ma yana ciki duk yadda ka yi hakuri a wajen sadar da zumunta duk kokarin ka za ka ga cutarwa a wajen wasu yan uwanka za ka ga kyautatawa a wajen wasu za ka ga muzan da zato a wasu za ka ga kyauta da zato a wajen wasu za ka ga godiya na alkhairin a wajen wasu za ka ga guduncewa a wajen wasu kowanne ya faru kada ka daina yin aikin alkhairi don ba kana yi don kanka ba ne kana yi don Allah shi Allah da kake yana da kar ka kuskura ka canja aikin alkhairi don wani mutum bai ji daɗi ba kuma duk yadda naka ya cutar da kai naka ne wa innal ladhi bayni wa bayna bani abi wa bayna bani ummi la mukhtalifun jiddan fa in akalu lahmi wa fartu luhumahu wa in hadamu majdi banaytu lahum majda wa la ahmilu al-hikda al-kadima alayhim wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikda so naka duk yadda kake naka ne ka rike shi a haka za a cutar da kai za a kyautata maka za a kira da zato za a muzanta duk kare da ka kana yi don Allah ne
kuma dukkan abin da kyautatawa bai magance ba muzantawa baya magance shi. Mafhum? Tayyib. Wasu wani lokaci kuma da ɗauke kai ba sai kai ba an yi abu sai ka kawar da kai don baka gama an cutar da kai ba kawai ka kawar da kai ba haushe ce wai sai ka bawa kasuwa muhimmanci da kake aika sautu to ba kowane abu ya kai magana a kansa ba duk maganar da kai akan wani abu to ka ba abu muhimmanci amma a musulunci mafi girman wani abu da shi ne ka yi kamun ba baka san ya faru ba to shi ne kina ce abu bai da muhimmanci a ka shirme ne to shi ne bisa ka ɗauke kanka kaman ma bai faru ba. مفهوم؟ طيب وغير ذلك من انواع السنه على حسب القدره da koma bayan wannan na nau'ukan sadarwa gwargwadon iko wal haja da kuma gwargwadon bukata wal maslaha da kuma gwargwadon maslaha. A musulunci in ka duba yana da matukar wahala ka ga shari'a ta tantance yayi sadar da zumunci za ka yi shi. A nassosin Qur'ani da hadisi malamai suka ce ba a fito da abun kanana ba a fito da shi ne ba kanana ba. In ka duba cikin sharhu riyadu salihin na ibnu Usaymin littafi na 5 shafi na 215 yana cewa musulunci bai fito da abun sau nawa za ka yi ba. Kaga ba a ce ka sadar da zumunci sau 10 a shekara ko iyaye kullum ka yi kakanninka duk bayan wata yayinka duk sati ba ba ka. To abinda malamai suka ce ake a wurin shine ana aiki da urufi. Yaya al'adar ku take? A al'adar ku saboda musulunci yakan yi respecting al'ada, yana mutunta al'ada matukar al'ada ba ta ci karo da Qur'ani da hadisi ba. Sai ka duba a urufi custom naku yayi ne sadar da zumunci. Bisa ga ɗabi'un mu mafiya yawa sadar da zumunci akan tsananta lokacin sallar layya, lokacin azumi. In kyautatawa ne shi yasa wani lokacin mutum kan tafi gida a sallah in kana da iko ba wai ka samu damar wani abu ba kana zaune to ka je gida saboda lokacin ake sadar da zumunci a sallar layya a sallar azumi sai kuma muna da ɗabi'a a wani lokacin azumi akan yi kayan azumi na kyautata mutane wani lokaci gero za ka tura ɗan uwanka wani na halin sayen shinkafa wani shuga ne wani ma da yau ce kai shuga kwano ne da shinkafa kwano ne ba akalla ne Allah ya abin da zai iya na daga cikin sadar da zumunci a al'adar mu dinkin sallah wa magabata kana yi wa iyayenka kana wa iyalanka wanda suke da bukata cikin babbanunka kawunanka ko kakanninka gwargwadon wanda za ka iya sai ka yi inda karfin ka kare sai ka hakura za ka yi tufatar da mutum 30 wani zai iya 40 wani 50 wani zai iya 100 wani zai iya 200 kowa sai gwargwadon wanda zai iya wani zai iya raba shinkafa kwano 2 ne a azumi wa gidaje kamar guda 30 kwano 60 yake fi sai ya yi. So kaga sadar da zumuncin mu na zumunci ana yi lokutan sallah lokacin rashin lafiya daga an ce ba lafiya ana sadar da zumunci wanda ke da yalwar lokaci ranar juma'a ana sadar da zumunci bayan kayi sallar juma'a sai ka fita gaida da uwanka duk lokacin sadar da zumunci ne a wuraren mafu da dukiya kana yi lokacin da ake aure a gida ko ake suna a gida ko akwai mara lafiya a gidan da ke bukatar taimako duka sadar da zumunci. A al'adar idan mutum zai je aikin hajji ma ana sadar da zumunci in ya dawo sai a ɗan yi farfesun kaji sai a kawo sadar da zumunci duka waɗannan shari'a ba ta yi rusa su ba to sai mu yadda za mu yi su in mun yi nisa da juna mu kira a waya mu gaishe su sadar da zumunci dan abin da ka samu a azumi kana da 200 sai ka ce to a saya a ji a raba da uwa abinci gwargwadon wanda ya samu wanda ya samu a bashi a kuɗi abin da zai iya ke sadar da zumunci to raka ana aiki da al'ada yayin aka saba. A haƙƙin iyaye kuma duk abin da suka tura maka da sabon da zumunci sai ka kiyaye baban ka ko maman ka na cewa ba ka gari amma ina buƙatar kullum ko duk kwana biyu ko duk sati ka kira a waya mu gaisa to daga sun dora maka nan ya zama wajibi a kai ka kai ran da ka gwada wayar ba da shiga ba sai ka kira kan ka kana gida ne mai ka babu mu gaisa a ba na gida to in ka je ka kira ne kuma ka ce na kira ban same shi boye sana ka yana kira sai ce ai caji ne ya mutu kai kuma a lokacin Abuja ga janareto a gidanka sai ka ce inda hali bari sai a baba janareto ko ba a tayar kullum bane kan lokacin bukata a sau ɗaya a kwana biyu sai a tada shi a dare a yi wasu abubuwa da ake bukata mafu tsayi duk wanda sadar da zumunci. Saniyar na biyu mafhumu qati'atil arham lughatan wa istilahan abinda ake fahimta da kuma qati'a wato yanke zumunta a harshen larabci da a shari'a. Lughatan ma'anarsa a larabci yuqalu ana cewa qata'atu thamara
ai jadattuha shine ka yanke kamar 'ya'yan itatuwa. Ma'ana a larabci yanzu mun gaba definition din zumunta, yanzu mun shiga kuma menene yanke zumunta. Ka samu bishiya da ɗan mangwaro sai ka balle shi, to balle wannan da kai ka yanke zumunta tsakanin ɗan da uwarsa. Saboda kana yanke ballen mangwaro a ciki daga nan ya rabu da uwarsa, ita ce bishiyar mangwaro. To kaga anan ka raba zumunta, amma a harshen larabci idan da ka yanke dan kai aiki da shi ne ka sha mangwaro, to anan abin da kai daidai. Idan kuma kayi ne kawai dan ka raba shi da uwarsa, to anan abin da kai laifi. Saboda shi a musulunci ko kashe dabba ce in ba waɗanda shari'a ce a kashe ba, irin tsaka ko abin da ya kama da haka, ba a so ka kashe wata dabba da za ta cutar da kawai don ta ji daɗi, sai dai ka yi don sanadi za ka cutar ko tana ne cutarwa sai a yi a kashe ba. Amma haka kawai ka yi babu dalili babu babu ta bayyana amfani. Akwai annabi daga cikin annabawan Allah da ya ga tururuwa ɗaya ta cije shi sai kona gidan tururuwa. Annabi ya ce Allah ya turo a tambaye shi, waye ce ka kona gidan? Ya ce ta cije ne. Ce nawa ta cije ka? Aka ce ne. Ce waye ce ka kona sauran? Me za ka ce akan hakkin su a wurin Allah? Yanzu ka kona su ka hana su yin tasbihi zuwa ga Allahu Akbar. Wannan akan tururuwa ke kuma ɗaya ta zalunce shi, amma da ta sai ya game su gaba ɗaya. A wannan ya zama Allah yake tambayar sa me yasa ya haka. Wa qata'atu siddiq qati'atan, na yanke aboki yankewa. Ai ajartu na kaurace masa. Ai qata'atu an haqqihi, ko kuma na yanke shi daga haƙƙinsa. Idan ka kaurace abokin ka shi ma yankewa ne, wannan ma'ana a harshen larabci. Ko kuma qata'atu an haqqihi, ko kuma in ka yanke wanda daga haƙƙinsa ka hana shi samun haƙƙinsa, to wannan shi ma zama yanke zumunta ne amma a harshen larabci. Ai mana'atu, ko kuma in ka hana shi. Wa huwa masdar qata'a, masdar shine qata'a ala wadani fa'ala, qata'a ala wadani fa'ala, qati'atun ai ala wadani fa'ilatun. Jam'ul qata'a sai a ce qata'i shine jam'u taksir, qata'i ala wadani fa'il. Wal hijr wa adamul ittisal ma'a mar'il khair shine kauracewa da rashin sadarwa tare da hal alkhairi. قال ابن الأثير رحمه الله، ابن الأثير الله يفسر هذا يجي القطيعة، معنى القطيعة الهجران والضد، وهي فعلية من القطيع. قطيعة ne yace shine kauracewa da kuma zama kishiyar abu, shine fi'iliya ne daga qati', an ciro shi ne qati'a daga kalmar al-qat'u ala wadani al-fa'l, al-qati'a ala wadani al-fa'ila. Yuridu bihi tarkal bir wal ihsan, abinda ake nufi shine barin yin nagarta da kyautatawa ila al-amal zuwa ga iyalai wal aqal da makusanta. Wa hiya ma'anarsa dhikru silatir rahim, yanke zumunta shine kishiyar sadar da zumunta, kishiyar sa yanke zumunta. Wa qati'atu rahim istilahan, ma'ana wa qati'atu rahim istilahan, yanke zumunta a shari'a shine hijrul qarib, kaurace wa makusanci, wa tarku waslihi da kuma barin sadar da shi, wal insan ilayhi da kuma rashin kyautatawa zuwa gare shi. Idan muka duba ai kissar suratul nur, kazafi da aka yi wa nana Aisha radiyallahu anha, as-siddiqa bintu siddiq, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijan arziki. Allah bayan ya wanke ta cikin suratul nur, ai lokacin babanta ya yi zuciya akan mista dan uwansa da ya mata batanci. Allah ta'ala ya saukar ce sai na baka ai kana da falala, me yasa ba za ka yafe masa ba? Ya cutar da ita ma ya wuce, duk cutar da aka maka Allah ya wanke, ai magana ta kai. Mafhum? Tayyib. So shi sa wanda yake na mana dan uwanka. Duk yadda cutarwa ta yi, babu ne fi ka ɗauki mataki na takaita cutarwa. Amma wannan bai zama dalilin da ba ɗaya ka yanke masa ba, kawai da yana cutar da kai. Ka zama mai faɗin zuciya, zuciyarka na iya accommodating forgiveness duk girman zunubi. Me musamman idan Allah baka ni'imar da bayi da ita, me iya wa yana kinka saboda ni'imar ne,
me yi wa hasada yake mata to ka gane duk abin da ya ba zai kaskanta da kai kuma canza hukuncin Allah ba shi kenan sai ka dauka da sauki ثانيا النبي صلة أو ثالثا نبقو صلة الأرحام من أعظم الواجبات وأفضل الطاعات سادة زمنتا سادة زمنشي iya daga cikin mafi girman wajiban al'amuran musulunci yana daga cikin mafi girman wajiban al'amuran musulunci da a yau ake walakanta su masu sadar da zumunci yan kaɗan ne a yanzu wanda za su sadar da zumunci don Allah yan kaɗan ne kuma magabata ba suna respectin wannan matuƙa da gaske zan mutu a gida darasin karatun nan ina iyali da ke ce mun akwai kanwar mahaifina ai ta kira ta ce tana so mu gaisa har na yi yunkurin fita sai na koma na ce kira ta a waya mu gaisa tana kwanke sai aka kira aka ce wa da ta yi ta mun addu'a na alkhairi Allah ya taimake ka Allah ya biya maka bukatun ka na alkhairi Allah ya cikan magabatan ka Allah ya yi kaza da kaza Allah ya kaza da kaza ban ba ta koko ba ita ta da mu gaisa kuma nace a kira muka gaisa ta yi mun tabon addu'o'i yanzu addu'a dai idan Allah ya sa malaiku suka ce amin shikenan na tsere Allah ya sa amin kan wani mahaifiya ne ta ce mahaifiyar shekka da mu da fara daga barbe maybe wasu na bin darasinsa ita ta ce za ta gaisa na kira ta mun addu'a akwai wani babban mu da ya rasu ta sake mun ta'aziyya a kansa babban ku Yusuf ya rasu na ce haka ne ba mu gaisa ba na ce ya shi ba mu gaisa ba shikenan ta ci dadi ta mun addu'a su magabata haka suke da tawa Allahu akbar mafhum na'am tayyib wa qati'atuha min a'zami adh-dhunub yanke zumunta iya daga cikin mafi girman zurbai wa afdalil afad daga cikin mafi hatsarin abubuwan da suke sa rayuwar mutum ta lalace lil adillati min al-kitabi was sunnati as-sahihati as-sarihati ala nahwi al-ati saboda dalilai min al-kitabi daga qur'ani was sunna da kuma hadisai as-sahiha ingantattu as-sariha da suka fito fili karara babu wani iskali a fili suke ala nahwil ati ga sunan bisa ga yadda suka zo min babin misali na farko awwalan dalilan da ke da wajibcin sadar da zumunci amara Allah azza wa jalla bi silatil arham Allah ta'ala yayi umarni da wajibcin sadar da zumunci fa qala sai yace wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al-junubi was sahibi bil janbi wa bil sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana muhtalan fakhura. Allahu akbar. Wannan aya wata sura? Suratul Nisa aya ta nawa? 36. Malam ya sai ya sare shi ga wanda gidan kowa akwai ko? Na'am. Ya ga gidan kowa akwai. Shi gwani na badaye sai inda yake wahala yake saba shi. Wannan bulus ne ai mun yi ta maimaita ayan nan a cikin birrul walidai. Na'am. Wannan suratul nisa ayat 36 Allah ya ce wa abudullaha ku bauta wa Allah wa la tushriku bihi shay'a kada ku masa tarayya da komai kaga haƙƙin Allah wa abudullaha shine illa Allah wa la tushriku bihi shay'a shine la ilaha Na'am. wannan ma'anar kalmar shahada kuma kalmar shahada idan ka ce la ilaha illa Allah tana da sharuɗa guda nawa guda bakwai zai iya bani su wanda zai bani suna irge duka bakwai ba a can kama to bari gwada ko za su zo na farko al-ilmul munafi lil jahl na biyu al-yaqin munafi lil shak al-qabul munafi lil rad al-inqiyad munafi lil tark al-ikhlas munafi lil shirk الصدق المنافي للكذب المحبة منافية الله أكبر. wannan sune sharuɗa din guda bakwai na kalmar shahada kalmar shahada mabudi ne kamar mabudin kwano tana da haƙora guda bakwai to waɗanda su ne haƙora idan kana da ki mai haƙori bakwai sai ɗaya ya karye
in ka sa a kwado zai bude Ba zai bude. to idan ɗaya daga cikin sharuɗin nan ya tafi kwadon ba zai bude ba na aljanna Allah don kalmar shahada ita ce miftahul janna Na'am. don haka ku bauta Allah shi kada ku yi tarayya da kowa kaga na farko sai ya ce sai kuma mu shiga wajen haƙoƙi a duniya sai ya ce wa bil walidaini ihsana iyaye uwa da uba babarka da babanka innanka da abbanka ihsana ku kyautata musu kaga iyaye ne na farko sai na biyu sai ce wa bidil qurba sai makusantanka kaga anan makusanta sai ka fara da kakanninka ƴaƴanka jikokinka iyalanka duka sun shiga cikin makusantanka Na'am. mafu Na'am. shine da biyu dan ya kira kamar misalai kamar guda tara na uku wal yatama sai haƙƙin marayu kaga wal qurba da zaka ci gaba da nan har babbarunka kawunanka ummominka babanka idan suna nan suka rage maka nauyi akan ƴaƴansu idan suka rasu kuma sai zumuntan ya zama ƴaƴan ke wakiltar su Na'am. na uku wal yatama da wanda suke ne marayu ga hadisin ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna ni da mai yi wa maraya hidima haka muke a cikin aljanna hadisin iya bukhari da muslim a muslim ya zo a hadisi na 2983 so da haka ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna na hudu wal masakin da miskinai su ma Allah ya ce ku kyautata musu kaga duka haƙƙi ne na makwabta in a makwabtanka akwai miskinai ka rika kyautata musu dan abin da za a ci gwargwadon iko dan abin da za a sha kuma mu daina gane cewa fa wai arziki yana da alaka da wayanka ko karfinka bai da alaka da haka in zafin nema ke kawo akwai wanda da duk zuriyar ku bani da kai shi arziki saboda zafin nema ya fita a gidan sai wata shi da bai koma ba amma a haka da kire ke tura abin da za a ci kuma kai kana kwana a gida wani lokaci ma sai kai kwana ku ba ka da ba kana cikin gida amma shi wata shi da ya bai gidansa ba kuma neman yake da Allah duk zafin neman ka kai direban ka ba ka kai shi ba hidimar da yake ta fi taka mai gadin ka kofar gida ka kai shi in ba ka gama ya yi bacci kai ran ka baci yake ya za ku kwanta ku yi bacci kuma kai ka shiga za ka yi bacci in zafin neman ne da akwai zafin neman da kai mutum ya kwana a waje a cikin sauro rufin asiri na wadata ba ko da yaushe yake da alaka da nema ba wajibi ne kowa ya tashi nemi halal amma ba sharadin duk wanda ya nema zai samu abin da yake nema ba wanda Allah ya bashi ya jarraba shi ne wanda Allah ya hana shi ya jarraba shi da samu da rashin duka jarrabawa ne akwai wanda kudi zai kai shi wuta wani kudi zai kai shi aljanna wani talauci zai kai shi wuta wani talauci zai kai shi aljanna to kowanne ana yi aljanna ba a ga ya gano ne duk wanda Allah ya dora maka ka karba abubuwa biyu ka gane duniya ba gidan da goma ba ne mu matafiya ne kawai mun yadda zango ne mu dan huta mu wuce lahira ne gidan tabbata kamar a duniya ba za mu tabbata ba mun zo ne da lokaci na nan dan takaitaccen lokaci ne na biyar wanjani da kurba da kuma makwabci zil kurba ma'aboki kusanci malamai sun yi manyan tafsirai guda biyu kamar yadda abu abdullahi muhammad bin ahmad al-ansari al-qurtubi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin aljami da aka bin qur'ani tafsirin farko makwabci makusanci yace shine makwabci dan uwanka na jini akwai makwabta haƙƙin makwabta akwai kuma haƙƙin yan uwantaka wanda shine makwabci makusanci irin gidajenmu na gida ai za ka samu kusan lokaci gaba ɗaya anguwar ma zuriya ce gidan wani gidan babba wani gidan babba haka ake jere ba nesa ake da juna ba don asalin gidan gona ce aka rarraba aka yi gida wani gidan ma guda ɗaya ne mashigar ɗaya ne ko ina ka shiga bangare daban-daban to kaga ko anan akwai haƙƙin makwabta ke sa sunna ta kan yi wasiya ko abu mai ɗanɗano ake dafawa a gidan da kar ka manta da makwabcinka musamman makwabcin da bai da halin da za a yi kana da wadata shi makwabcinka ba ni da komai a gidanka ana farfesun kaji shi a gidansa a daidai lokacin ana haɗa garin kwaki ne da karamu yana da yara ƙanana
a duk shidanin su gaba ɗaya ba su san babu ba. Ka dafa kajin nan ka ci, aka gama komai, gidansu kuma ta nan windon kirki aka cika su da ƙanshi kuma aka cinye, don Allah a hankalinka ba a yi zalunci ba. Ba sai ka ba su koshi ba. Yaran gidan da aka ɗauki fuka baki ɗaya da wuya ɗaya, wallahi aka ɗora musu da romo da aka miƙa ya ashe su. In ba haka ba sai ka samu gidan a damuwa, shi ba shi ne kasa ba ɗaya. Baban mu a dafa mana kaji kai shi ba a dafa. Kuma su yaran nan su ne fa Qur'ani ya nuna mana ishara gare su na yan bani babu. Ita kalmar babu a dictionary ba ta existing. Shi ne kace babu sai ce babu ma ba ni ita. Ba sa fahimtar babu. In ya wuce da kai ya ga katon ofta ya ce baba gina mana wani sakaci insha Allah ba za a gina. Yaushe baba nan gaba dan Allah ya yarda shi kenan. Amma ka zai bayanin kudin da za a gina shi kalmar a dictionary sa za ka kalmar babu. So ba inda zai duba ya ganta. Dole sai dai kai da barbar wannan wurin ko ya duba da wani insha Allah za a yi. Ko a nan gida ko wani gida kuma a can da za mu tafi insha Allah in ba yana ba an je can za ka same shi. To sai ka dan masa dabara da daga gidan aljanna. A ba ka ce babu wani fahimta ba. Za ka sa shi a damuwa kan sai ta ciwo don bai fahimci babu ba. Kai ne ba a duk kiranin ka akwai babu. Yanzu a nan in na tara ku magidanta ne. In yana muku bayanin neman aljanna na ce a aljanna ba ba shari'a. Ba cin bashi, ba biyan school fees, ba biyan rent, babu cefane, babu kaza. Sai ka ji hankalinka ya kwanta. Amma in ka tara yara in fara ya kai musu wani bayanin a duniya suna ne ba dai ka ce musu aljanna ba. Ai sai ka ce musu aljanna ana wasa da biri. Akwai remote control, akwai smartphone. Za ka bashi zai shiga YouTube. Shi kenan. Don kan shi neman aljanna ta kai iyaka kenan. Amma ka ga ka samu dattijo kace aljanna ana wasa da biri ai ya zama punishment. Amma shi yaro dadi zai in kace masa wasa da biri aljanna za ka ga ya samu nutsuwa ba tuka da gaske. Amma dattijo punishment ne. Amin. Fasara da biyu wal jalil qurba shine makwabci makusanci shine wanda yake makwabcinka amma akwai ƙarin haƙƙi. In ma ya zama haƙƙi na addini ko kuma haƙƙi na kusanci sosai. Idan ana kirga makwabta wanda ya fi kuwa kusanci da katangar gidanka yana da mas'uliyya da haƙƙi fiye da wanda yake nesa da shi. A cikin al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi alaihi ya kawo maganganun magabata a mujalladi na hudu namba na 95 cewa ana kirga makwabta gidaje 40 kudu, 40 arewa, 40 gabar, 40 yamma. Amma wanda ya fi kowa kusa da kai ya fi nauyin haƙƙi sai a fara ta nan sai a ce gida na ɗaya ya fi na biyu ya fi na uku ya fi na me ya fi na hudu. Haka ake girgawa. Akwai hadisin da ya kawo da sai dai hadisin bai inganta ba iya cikin irwaƙul galil fi tasaridi a hadisin manaris sabi littafi na 6 namba na 108 cewa hadisi ne bai, amma akan ɗauke shi ne ko akan maganganun malamai su wanda suke kusa da kai sun fi haƙƙi. Wanjarin junub da kuma makwabci wanda yake na nesa shi ne makwabci ne amma gidansa na nesa da kai, ko makwabci ne amma babu haƙƙi mai nauyi a kanka nasa kamar ba ɗan uwanka ne na jini ba. Mafu? Tsayi to shi ma yana da haƙƙi amma haƙƙinsa bai kai makwabci makusanci ba, shi za ka gabatar da makwabci makusanci akan makwabci na nesa. Wasahibi bil jambi da kuma sahibinka shi ma da yake ana iya fassara shi da nesa, kamar wanda takaitacciyar abu ne haɗa ka da shi, kamar shiga mota kai daga nan zuwa Kaduna. Abokin tafiyarka a cikin mota makwabci ne, akwai haƙƙin makwabta. In ka cire ɗan minti za ka tsotsa yana gefen ka sai ka ce ga minti ko za ka ba da bukata na gode Allah saka da. In gwanin cin gona ne ka ɗauko ka ɗan kusura sai ka yi minti. Sai ka ba shi duk da dai bana in kwarje ka ci goro. In kuka tsaya za ka ɗan ci abinci sai ka ce ga wajen abinci ko za ku je mu ci abinci. A wallahi ba ni da hali ma na sai amma dai ta ji a to mu je mu ci mana babu damuwa. Duka haƙƙin makwabta ne. In a jirgin kuɗa da akwai haƙƙin makwabta. Mutane nawa ne dalilin da ne aikin hajji kuka zama makwabta na takaitaccen lokaci wannan alaƙar ta biyo ku har yanzu ana tare. Ai akwai su da yawa. To ita rayuwa haka da ke ko a tafiya ko haɗu da wani sai Allah ya sanya alheri a haɗuwar daga nan sai ku zama kamar ɗan uwan juna. Wani lissafi na tabbas akwai kuma matafiya, akwai haƙƙin makwabta
makwabta da kyautatawa. Duk wanda yake halin tafiya ana kyautata masa. Shari'a tana ba da emphasis akan mai tafiya saboda wancan lokacin babu keke balle mashin balle mota balle jirgi, da kafa ake fita daga nan a tafi har can. Kakanninmu da kafa suka fita tun daga cikin gida suka tafi har garin Makka suka aikin haji, musamman wanda suka haifi kakanninmu da kafa suka tafi. Akwai gwani Ishaq, shi ya haifi kakana Ibrahim da kafa ya tafi. Tun daga gida ya tashi ya fita ya tafi har suka tafi ta Borno, suka tafi cikin Chadi da kafa, suka shiga Sudan, suka shiga ruwa, suka je da suka yi haji, kuma a lokacin da mata ma aka tafi. Babbanmu da nake cewa ya rasu, shi ana dawowa da aka aikin hajji su ne ƙanana aka tafi da iyayensu, to sai suka gargara su wato sai suka yi da zango a Sudan. So da zai zama su kenan a can. Yan Najeriya da yawa da kake ga suna zaune a Sudan yawanci a tafiya aikin hajji aka yi da zango, ana dawowa sai a yi da zango sai zaman ya kama da kafa aka yi. To a wancan tafiya za ka yi tare da kafa, ai ka san wanda ke wannan halin ya dace a taimake shi. Ba yanzu gidan jirgi ne kawai kana shiga daga nan Abuja ko Kano ana tashi awa 4 da minti 10 sai ka je ka sauka a Jidda. Wannan sauƙin rayuwa ni'ima ta Allah ai ta yi yawa. Ta yi yawa. Manzon Allah daga Makka zuwa Madina kwanan sanawa yana hijira cikin jeji da sahara. Amma yin buwa kowa ba a babu jirgi awa kuma mun yi wannan tafiya tun daga Najeriya ka je can. Kuma ka ce Allah ba zai tambaye kan ni'imomin da ya maka ba. Ni'imar da ba ba wasu habbai ba. An maka ni'imar waya sahabbai ba su da shi, ni'imar ƙetare sahabbai ba su da shi, ni'imar keke ba su da shi, mashin babu, mota babu, jirgin sama babu, ni'imar talabijin babu. Kana zaune kana kallon sallah a harbin Makka ana yi, sahabi yana Madina bayan ya kallon sallah da ake a Makka. Kuma duk wannan Allah ya bada mu ce ba za mu yi a tambaye mu ba. Wallahi duk ni'imomin nan sai Allah ya tambaye mu. Allah ya ba mu ikon amsa wa Amin. Ya ba mu ikon aikin alheri da ni'imomin. Amin. Na tara wa ma malakat aymanukum da abin da hannunku ya mallaka, su ma wajibi ku kyautata wa bayan ku ihsani da su. Inna Allah lalle Allah la yuhibbu baya son man kana wanda ya kasance muftaran mai girman kai fakhura min al-fahari. Allah ya kare mu daga girman kai da alfahari. Amin. Wa qala Allah azza wa jalla, Allah ta'ala ya kara cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Idan muka duba ayar farko ta 36 a Nisa'i, ai mun ga wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba. Daga iyaye sai aka kira ba kusanta. Kisa nace mana akwai alaka mai girma tsakanin haƙƙin iyaye da haƙƙin makusanta, don iyayenka suka bai da makusantan naka makusanta. Babanka da babbanka da gwaggwanka da nufin babanka suka zama babba da babba. Ummanka da kawunka da nufin mahaifarka suka zama. Saka kake nan su kamar wani extension ne akan haƙƙin iyayen da ka. Shi yasa aka ce wa ati dal qurba. Wannan wani sura kenan? Isra'i aya ta 26. Amma mu koma ta 24 da makaranta akan haƙƙin iyaye zuwa nan mu ga alaƙar ayoyin. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للاوابين غفورا. سيتي وآت ذا القربى حقه والمسكين. ai kaga yana da suke haƙƙin iyaye aka yi ta bayani ana jima sai ce wa ati dal qurba, bayan iyaye ku ba wa makusantan ku haƙƙin su. ƴaƴanka, kakanninka, jikokinka, yayunka, kannanka, baffanninka, kawunanka, ummominka, gwaggunanka, ƴaƴan su haka bude ci gaba da tafiya. Shine wa ati dal qurba haqqahu wal miskin, da miskinai su ma ku yi me ku ba su haƙƙin su. Akwai haƙƙin zakka, akwai kuma haƙƙi na kyautatawa. Wabin sabil ku bawa ma'abota ƴaƴan hanya wato matafiya su ma haƙƙinsu. Na ba mu misali mu karanta tafiya da wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubozaranci. Abinda ake nufi karka waye gari kana da yan ko me ka dauka ka ba su, ba haka ake so ba. A musulunci ana so ka rika yi moderately. Abinda ka samu akwai haƙƙin kayanka,
akwai haƙƙin matanka, akwai haƙƙin yan uwanka. In ka ɗauka dukka ka ba wa yan uwanka ka hana iyalanka to baka yi adalci ba. In ka hana yan uwanka duka ka ce komai na iyalanka ne baka yi adalci ba. Sai dai wannan ga haƙƙin ku, wannan ga abin da zan iya ba ku shine wala tubazzir tabdhira. Mafhum? Na'am. Tayyib. وقال سبحانه الله يشهد وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. wannan suratul rum kenan ko aya ta nawa 38. Allah ya ce fa ati dal qurba haqqahu, ku ba wa makusanci haƙƙinsa wal miskin da miskina, ai miskina yan gata ne a gada. Ka duba su ba ma ƴan uwanka ne na jini ba a wani lokaci, amma za a ta kira daga an kira iyaye ƴan uwa sai a ce miskinai. Saboda ne, saboda da Allah ya baka wadata din yayi jarabe ka, sai ya ce akwai haƙƙin su a hannunka na kyautatawa, kuma kullum yadda kuli ya khairu min al-yadi sufla. Kullum ka sani hannun da ke bayarwa ya fi alheri akan hannun da ke karba. Inda Allah ya ga dama sai bai da kai ne mai roƙo a wurin su, amma da ya ga dama sai baka sai ka taimake su. Da a baka a ce taimaki wani, da kuma a ba wani a ce taimake ka, dan Allah wani ne. Wanda a baka a ce ka taimaki. Gara a baka a ce ka taimaki wani. Wa min as-sabil, haka kuma da matafiya su ma a musu wannan. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine alkhairi ga waɗanda suke neman yardar Allah, suke neman fuskar Allah ta'ala. Wa ulaika humul muflihuna, masu wannan aiki su ne masu samun babban rabo. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin masu samun babban rabo. Ya muke da lokacin an yi awa daidai ne na adamin ce biyu, to ina da sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Idan da nisan kwana sai mu tashi a darasi na 3 a nan wurin insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. هذا شيخ عبد الله. متى زرت نيجيريا؟ لست أدري، لم أكن على علم عن ذلك. جزاك الله خير، الله يعينكم. هذا إيميلي، الله أكبر، الله يعينكم. malam shi ne watakila wasu sun ga wani bidiyo kwanakin bayan da na ziyarci wata makaranta a Senegal. Malam shi ne mai makarantar. Sheikh Abdullahi makarantarsa ce. Duk wanda suka saka sun san Allah ya jarrabe ni da kaunar karatun Sheikh Khalid Mahmud Hussein. Ana ta'assartu bihi jiddan. Na yi tasiri da shi. Ina kan hanyar tafiya ne sai na yadda zango a Senegal na ce bari in je ga makarantar. Saboda tasirin su da karatun sai samu kauna, so na sauka a Dakar na tafi makarantar na ziyarce ta na kwana da ikon Allah ta'ala kuma na wuce. Malam shi ne mai makarantar, ina ga cikin karatu akwai za ku ga wannan matashin shi ne sa bulon riga a karatun da aka yi da maza yana da wani gefe na yana shi dan Sheikh Abdullahi ne. Insha Allah ta'ala. Amin amin. Allah ya albarka. Ba ne na jin Hausa? تريد أن تسلم على الإخوة هنا يا شيخ؟ تفضل يا أخي. رأينا، تفضل يا أخي، هذا هو رأينا. مريم يسأل يقول إن شاء الله تفضل. اجلس تفضل يا شيخ. من سديده وني عليه رأي. أبا شكرت القرآن يا باوي. ما لا يكرت القرآن يبدأ بقراءة القرآن. أين لا اقرأ ما تيسر من القرآن. باقي سادة المتابعون سادة سوا سادة. الله أكبر. نعم. تفضل اقرأ ما تيسر من القرآن.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان أم لهم بنات ولكم البنون الله أكبر. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم الله أكبر. عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون الله أكبر. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن رأوا كسفا من السماء ساقطا يقول سحاب مركون صدق الله الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم
وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. فإنه لمن دواعي السرور أن أزوركم إلى هذا المسجد العظيم، هذا المسجد الذي يلقي الدروس فيه البروفيسور الشيخ، أنا لا أقول بروفيسور، أنا أقول الشيخ. هو حقا شيخ وبروفيسور ومينستر وسمي ما شئت. الله أكبر. الله أكبر. فمن حسن حظي كنت أتصفح اليوم موقعي في الفيسبوك، ورأيت الإعلان أن اليوم يوم الأحد سيقام هناك درس في مسجد النور سيلقيه البروفيسور الشيخ علي. فقلت إن شاء الله لا بد أن أصلي المغرب معكم ما شاء الله وأستمع إلى هذه الدروس المفيدة. نعم. والحمد لله تبارك وتعالى الذي سمعته هنا، يعني أخذت دروسا جديدة. كان يتكلم عن صلة الرحم، فالحمد لله استفدنا من دروسه ووعينا ما وعينا، والحمد لله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في البروفيسور. آمين آمين. وأن يزيده علما آمين ومعرفة. آمين. وأن يقويه. آمين. وأن يزيد الله من عمره. آمين. وأن يمده بالصحة جيدة إن شاء الله. آمين. حتى يكون معنا ويلقي الدرس إلى أن تقوم إلى قليل غير إلى يوم القيامة. الحمد لله تبارك وتعالى. ورحمة بكم وتسلم عليكم جميعا. وحال الآن وقت العشاء، لا نريد أن نطول، فقد استمعنا إلى الدروس المفيدة، فلا نريد أن نعكر مسامعكم بعد هذه الدروس القيمة. إذا نشكر البروفيسور غاية الشكر ونتمنى له التوفيق الدائم. وهذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.